Hasken tafsiri akan orana ta nutse akasa, ta haska birnin Kano, inda Hausawa suka shirya wani daren na tafsirin Al-Qur'ani a watan Ramadan mai alfarma. A tsakiyar tsohon birnin, a cikin babban masallacin Sheikh Musa, babban malamin addinin Musulunci kuma malami, ya hallara tare da dalibansa da sauran al'umma domin gudanar da tafsirin Qur'ani na dare. A duk tsawon watan azumi, al'ummar Hausawa sun tarwa da yawa domin sauraron karatun Al-Qur'ani. Zaman tafsiri ba wajibi bane a addini, kasance aladace mai tushe, lokaci ne na hadin kai da fahimtar juna. Maza suna zaune a jere akan tabarmi, yayin da mata suka lullube da zannuwa kala-kala, suna sauraron sassan da aka zayyana. Yaran da suka yi zamansu suna haddar ayoyi a makarantar madrasa da ke unguwar suka zazzauna a kurkusa, idanunsu cike da sha'awar babban malami. Kafin a fara tafsiri, jama'a sun yi buɗe baki da kunun gero na al'ada da dabino sai kuma yan ciye-ciye na kosai da kuma fura da nono, garin gero da nono. Kamshin waɗannan kayan abinci ya dade, a cikin iska yana haduwa da iskan maraice. Bayan sallar magriba, masallacin ya zama cibiyar sha'anin ruhi kamar yadda aka fara zaman. Sheikh Musa mai hikima da kaskantar da kai ya fara tafsirin ne da karanta a cikin sauti mai dadi. Bahasin na daren yau ya ta'allaka ne akan suratul Baqarah, musamman ma muhimmancin hakuri da takawa a lokacin azumi. Ya fassara kuma ya yi bayani da Hausa, ya tabbatar da kowa ya fahimci sakon Ubangiji. Watan Ramadan wata ne na rahama. Watan Ramadan wata ne na gafara. Watan Ramadan keɓantaccen wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ɓanci bayi da shi saboda cika da yalwar rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko da nake so na ja hankalinmu, malam kuna ɗaukar hankalinmu gaskiya. Abu na farko da nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi shine, wato duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wata dama a rayuwa, ka yi amfani da ita. Ka yi amfani da ita. Ta iya yiwuwa wannan daman ba za ta maimaitu maka ba. Manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Babu wani abu da ya kamata bawa ya zage dantse, ya ƙure malejinsa wajen tunaninsa da ƙarfinsa da duk abin da ya mallaka, ya ga ya ci mishi kamar tsayuwa wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. In uwa masu albarka, Allah ya bamu labari wurare da yawa a cikin Alƙur'ani na waɗanda suka yi sakaci da damammaki da Allah ya ba su, da yadda suka yi ta nadama, suke ta nadama, suna kuma neman ina da a sake ba su wannan dama. Abin da ya faru da su shine damar da aka ba su a duniyar ba su yi amfani da ita. Allah ya ce walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraro, Allah ya ce da za ka ga lokacin da mujrimai masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana suna cewa ya Ubangiji, abasarna wa sami'ina. Allah yau mun gani, Allah yau mun ji. Farji'ina na'amal salihan inna mu'minun. Allah ka mai da mu duniya, Allah ka sake ba mu dama, za mu yi ayyukan alkhairi mun samu yaƙini. Kalaman nasa waɗanda ke kunshi da karin magana na cikin gida da tatsuniyoyi na tarihi sun sanya darussa suka kasance masu alaka da rayuwar yau da kullum ta mutane. Daya daga cikin abubuwan da Hausawa suka yi tsammani na watan Ramadan shine shigar da wasan kwaikwayo a cikin koyarwar addininsu. A wajen masallacin bayan kammala tafsiri, matasa yan wasan kwaikwayo da malamai sun gudanar da gajeruwar wasan kwaikwayo a tsakar gida da wuraren taruwar jama'a. Wa'annan wasan kwaikwayo da aka fi sani da wasan sun kasance nau'in labarun gargajiya da ake amfani da su don koyar da darussa na dabi'a
da kuma karfafa jigogi na tafsiri ta hanyar mai ban sha'awa. A wannan dare ne wasu samari suka gabatar da wani sabon labari na wani shahararren dan kasuwa wanda ya koyi darajar gaskiya ta hanyar gwaji. Tare da sutuka masu sauki da nunin faifai, sun burge mahalarta taron, inda suka mai da koyarwar addinin musulunci a sarari abin tunawa. Hausawa sun kiyaye wannan al'ada tun daga tsararraki. Kananan kauyuka an gudanar da tafsiri a cikin filida ke karkashin hasken wata, inda dattawa ke bada labarin koyarwa ga wadanda ba za su iya zuwa masallacin ba. A garuruwa irin su Kano, gidajen rediyo suna yada tafsirin fitattun malamai, wanda hakan ya sahatta yan kasuwa a kasuwar kurmi mai cike da kunkoson jama'a su rika saurare yayin da suke gudanar da tallace-tallacen da yamma. Yayin da aka kammala zaman da addu'o'i masu ratsa zuciya, jama'a sun yi ta gunaguni na godiya. Dattawan sun yaba wa Sheikh Musa yayin da maza da mata suka tattauna darussan da suka koya. Wannan ya wuce taron addini, wani zare ne a cikin tushen asalinsu, al'ada mai tsarki da ke hada al'ada da na yanzu, hada bangaskiya da al'adu ta hanyar ilimi da fasaha. Da kofar masallacin a sannu a hankali Sheikh Musa ya yi murmushi yana kallon yadda mutanensa ke tafiya. Ya san cewa ta hanyar tafsiri da wasan kwaikwayo, hasken ilimi da imani zai ci gaba da haskaka rayuwarsu, yana shiryar da su a cikin Ramadan da bayansa. Ramadan